so wannan gwamnati gabanta ya fata tsota da abba ba shi kadai ke takara ba shi take tunanin zai ci zaɓe da haka ta yi wannan ne saboda matasa da mata waɗanda suke so su fito su hukunta gwamnan Kano akan wannan zargi na daloli, su hukunta gwamnan Kano akan maganar haraji, su hukunta gwamnan Kano akan dakatar da ayyuka irin na free education da sauran abubuwa da more rayuwa a jihar Kano. Saboda kada su fito su zaɓi abba sai aka fito da wannan saboda a sa musu wasuwasi. Ina kira matasa da mata da iyaye mata a fito a zaɓa abba Kabiru su a jam'iyyar PDP ba wani ɗan takara abba ne. To kai kana ganin wannan abin da suka yi zai daɗa sa mutane jikinsu ya sanyi ko kuma a'a mutane za su fito su yi zaben kamar yadda kuke tunani? Wannan dalilin ne ya sa na ga ya kamata mu fito kafafen yaɗa labarai mu gaya wa mutane wancan zance da ake yaɗa shi a duniya ana cewa da kotu yake su yi watsi da shi ranar zaɓe su fito su zaɓi abba. To me za ka ce a ƙarshen maganar? A ƙarshe ina godiya da wasu mashahuran mutane irin su SA mai kwai, irin su Alhaji Umar mai dattaku, irin su Alhaji Isa Rabi Wise, irin su Alhaji Mujiya Kasai, wani shahararren masoyin Rabi Musa ko fasa a kantin kwai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abba gida gida abba.